A ƙarƙashin wata runwa, wani taro ne na maza da mata suna sauraron wa'ansu ma'aikatan gwamnati. Wato magajin gari ne da shi da abokan aikin shi. Suna musu rahoton duk ayyukan da suka ƙare game da gine-ginen hanyoyi saboda sauƙaƙe wa mutanen gari zirganiya. Da waɗanda suke nan gari da kuma waɗanda za su musu a gaba. Mutanen gari suna da incin sanin ayyukan da magajin gari ya tanada musu. Shi kuma magajin gari wajibi ne a gare shi ya rinƙa sadarwa.